أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. A farko dai ina mai addu'a ina roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin abin da ya fi karfi mu Allah ya yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma alqur'ani dan alfarma sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jalabi na samu manyan kuɗaɗe. Idan ka aikata wannan sirrin bi iznillahi tabaraka wa ta'ala zaka dinga samun kuɗaɗe kuma ba kananun kuɗi ba ne manyan kuɗaɗe musamman inda kai ɗan kasuwa ne zaka samu alkhairi sosai yadda baka tsammani. Amma ba tare da bata lokaci ba kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka da Allah kar a manta a yi mana subscribe a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana like a yi mana share dan al'umma na da yawa sun fana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin wannan rubutun da kuke kallon na Allahu Tohfalushu. Allahu Tohfalushu ana yin 1000, za a yi rubutun kafa 1000. Sannan sai a rubuta ya hayyu ya qayyumu. Ya hayyu ya qayyumu shi ma za a rubuta kafa 1000. Idan aka yi wannan rubutun sai a wanke shi a cikin wani guri mai kyau. Da sai samu ne idan aka samu ruwan zamzam kuma ko ruwan sama yana da kyau, kuma in baka san ba za ka yi amfani da ruwan rijiya ko ruwan rafi babu wani matsala. Idan aka gama wanke wannan rubutun sai a samu sabon 1000 ya zamanto sabo sai a sa shi a cikin wannan rubutun wato da daddare. Idan ka gama wanke rubutun sai ka sa shi a daddare. Idan ka gama sawa sai ka rufe ka bar shi haka ya kwana. Washe gari da safe kenan sai ka ji ka cire 1000 nan sai ka shanye 1000. Idan 1000 ya bushe sannan wannan khatimin da kuke kallon nan sai a buga wannan khatimin sai a buga shi a cikin wannan kudin. A rubuta wannan khatimin yadda yake sak. Allahumma arzuqni malan kathiran, shine malun kathiran shine a tsakiyar haka za a rubuta kamar yadda kuke gani na haka za a buga shi sai a nade shi. Idan ya bushe sai a nade shi laya amma da fari da bakin zare. Wannan zare ka guda biyu ake hadawa, fari da baki shine ake hadawa sai a nada wannan layan. Idan aka gama nadewa sai a rataya shi akan carbi kamar haka. Wannan akan sakiyar carbi ake sa shi sai a sa shi ana sakiyar carbi ana haka sai a nade shi a wajen. Shikenan idan aka gama nade shi wannan shine carbin da za a yi aiki da shi. Ina fata an gane. Da daddare za ka ringa yin wannan aikin. Bayan in ka yi alwala sai ka, amma ana samun turare. In dai kai dan kasuwa ne yana da kyau ka yi amfani da turaren Binta Sudan mai kyau original mai kyan katako. In dai saka samu, in baka samu wannan ba sai ka sami turaren Nuru Muhammad. Ina fata an gane. Na'am. Kuma in dai mace ce za ta yi wannan aikin tana da kyau ta yi amfani da turaren dandu Allah. Ina fata an gane. Na'am. Sai ka shafa wannan turaren, ka shafa sosai, ka shafa carbin kama. Na'am. Wannan rubutun da ka cire kuɗi bayan ka yi alwala, wannan rubutun da ka cire kuɗi a ciki sai ka ɗauko rubutun sai ka sha, sai ka dan rage kaɗan sai ka shafe jikinka. Shikenan sai ka je ka fara aiki. Za ka yi na raka 2 bayan Fatiha ka karanta Allam Nashra, raka ta farko kenan. Raka ta 2 bayan Fatiha sai ka karanta Iza Ja'a. Idan ka yi sallama sai ka yi Miftahul Amal wato istighfari 100, a salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. Sannan sai ka fara yin wuridin Allahu Tohfalushu. Za ka yi kafa 1000. Idan ka yi kafa 1000 sai ka yi ya hayyu ya qayyumu. Shi ma za ka yi kafa 1000. Haka za ka ringa yin wuridin nan kullum da daddare har kwana 7. Amma akwai abin da aka manta. Idan ka cire wannan takardar kuɗin
in ya bushe, idan ka gama buga wannan hatimin ya bushe, kafin ka nade shi ana samun kafur wanda ake sa kaya, shi ake sa a cikin wannan kuɗin, sai a nade shi fari da bakin zare, sannan sai a rataya shi a cikin carbi kamar yadda muka nuna. Na'am, kare a manta ana sawa kafur. Allah ban ya samu dace. Idan ka yi wannan aikin tsohon kwana 7, bayan kwana 7 sai ka samu abin da Allah ya hore maka. In kana da karfin yanka ko zakara ne sai ka yanka, sai ka yi sadaka da shi. Kuma in ba ka da karfin yanka sai ka sai ko waina mai zafi ko kosai ko dabino ka yi sadaka da shi. In Allah ya so yadda bukatar ka zai biya, za ka samu kuɗi manya-manyan kuɗaɗe yadda za ka zai so. Ni baby, ko kana so ka yi aure ka rasa yadda za ka yi, ko kana so ka haɗa wa yarka kayan ɗaki ko kanwarka ka rasa yadda za ka yi wannan sirrin, insha Allah Allah zai hore maka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo karshen bayanin wannan sirrin albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a nan ba wani, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a daina mana ƙararrawa domin shirye-shiryen nan ya dinga zo maka kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share idan al'umma na da yawa sun fana da wannan sirrin mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.